sama da shekara 30 ina raba mutane gado. Wani lokaci a ce wani ya mutu aka rama kallahu ka zo ka raba gado, sai akwai kalmar da ban taba ji ba har wannan wa'azin da nake a yanzu ban taba jin kalmar ba. Ban ce da ku ba wasu ba a faɗa wasu ba, amma ni dai ban taba jin ta ba. Ban taba raba gadon uba ko uwa na ba ɗa ba in ji ya buɗe baki ya ce Allah ji kan babansa ba. Wannan sama da shekara 30 ina raban gado ban taba jin wannan kalmar ba. Ban taba ji ba. Wani gaggawa yake in so yake kana ba shi kuɗin ko a tsaya a gurin, wani ba za a tsaya ba, ba zai iya tsaya ba, zai bar gurin a guje. Wani ana cikin raban gadansa sai ka ji wata kalmomi babu daɗi. Wani ana raba gadon ba maganar uba yake tunani ba, yana waya a kawo masa mota gredi clean neat. Wayannan kalmomin ba faɗa min akai ba, abinda na ji da kunne na ne. To kuma sai ya zama ni kuma ban da wayo. A'a, to wala Allah ni na ga wani abu ne domin in shiga cikin taitayi na. Idan mutum zai aikata aikin alheri malai je aikin alheri. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya baka dukiya, Allah ya sauwake maka hanyar shiga aljanna, to ka nemi aljanna da dukiyarka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yake bayani akan sadaka mafi alheri sai ke cewa shine kai sadaka wa anta sahihun shahihun takshal faqara wa ta'amalu gina. Yace shine kai sadaka lokacin lafiyar kalau, ba mutuwa ce ta zo maka ba. Lafiyar kalau ba mutuwa ce ta zo maka ba, kana tsoron talauci kuma kana kwaɗayin tara dukiya kai arziki. Ya ce wala tumhil, kada ka je ka rike dukiyarka sai ta kai makoshi ka tabbatar ba za ka ƙara wasu kwanaki a duniya ba. Lokacin da Allah tabaraka wa ta'ala ke cewa kalla idza balagatit taraqi wa qila man raq, lokacin rai ta kai makoshi sai a ce waye isa ya mata magani. Likitoci da kowa na kewaye da kai da duk waɗanda suke ƙaunar ka a duniya sun kewaya da kai, babu wanda ya isa ya cece ka. To kada ka zo ka ce da haka kai wannan lokacin sai ka fara lifulanin kaza, to a ɗauki dukiya ta a ba wani a bashi kaza. A'a, kada ka ce sai an kai wannan gabar, ka yi ta lokacin lafiyar kalau, ba ka tunanin za ka mutu tukunna a lokacin, domin ka tsira da darajarka, ka tsira da jikinka, ka tsira da ranka a wurin Ubangiji.